So, assalamu alaikum. So guys, ayo dan yi muku live trade. So dan yi muku live trade ne yadda zaka nemi entry wanda zaka yi placing buy ko kuma sell. Yawa. So yanzu muna cikin chat na AUD USD guys. In muka duba daga gefe bari mu fara placing order sai muku bayani. It's like, yes guys, so me yasa na shiga wannan trades din guys, bari muku bayani dalla yadda ake neman wannan. Idan ka gane ma'anan support da resistance, so komai yana aiki using support and resistance ne. So me menene dalilin da yasa na shiga wannan trade din guys? In muka duba, dama na faɗa muku abinda ya faru a baya shine a scalping trade. Abinda ya faru a baya shine kaman picture ɗinka, shine kaman picture ɗinka. Kuma the golden rules of forex mun sani shine buy low sell high. Yanzu kuma mun san gabaki ɗaya a nan inda muke, we are on resistance. Kuma me ake yi a resistance? Ana yin placing sell ne. Zaka yi avoiding na buy, zaka yi sell. So yanzu anan guys, in kuka duba ina da resistance, small resistance, daga baya kuma yazo ya zama support. A baya in kuka duba yayi acting as a resistance. So anan ya resistance suke aiki ne, in yazo ya dawo yana respecting resistance din da ya faru a baya. Meaning that yanzu exactly abin da ya faru anan kenan. Muna da wannan small resistance din, in muka drawing din horizontal line din mu, guys zamu ga exactly candle din da yazo yayi respect level din, kuma yana shirin zai juya at least to nearest in support. Shi ne dalilin da yasa muka yi placing trading. So anan kuka duba guys, muna da breakout candle wanda a baya muna da breakout candle. So kuma na faɗa muku lamar yadda breakout yake. Idan yayi broken na support level, meaning that zai dawo a creating resistance exactly daidai inda ya broken support ɗinnan. So same thing da abin da ya faru a nan. So yanzu anan in muka duba za mu ga, so it seems to be was against me, let me compare. So yanzu anan kuka duba muna da strong support level, a baya muna da strong resistance level. Bara mu ƙara dubawa can baya guys, in kuka duba za ku ga anan ma it is strong level, strong support, meaning that level ɗin mu it is strong. Muna expecting na reversing a wannan level ɗin. Shi ne dalilin da yasa na trading. Shi yasa na faɗa muku guys, ya zama dole sai ka gane support, yadda support and resistance ke acting, tukunna zaku ake yin placing order. Muna nan zamu zo mun bayani ma akan trend lines, wannan zamu bayani akan su. So guys, yanzu kuka duba anan the candle yana tafiya against dina ne. So ta zan ƙara proving cewa in trade din da na shiga is good. In muka duba anan baya guys, anan yazo zai yi hitting wani resistance din ne. Bari yana. Yes guys, kun gan shi ne. Yazo exactly daidai resistance din. Meaning that yanzu zan ƙara placing wani sell din saboda wancan na shiga da wuri ne. Yes. So yanzu guys, ina expecting daga nan ba zai ƙara yin sama ba, zai dawo ya ci gaba da yin ƙasa ne. So bara mu gani ko zai dawo, bara mu ɗauko small profit ina. Yes guys, so guys, yanzu ya fara dawowa, kuka duba
in at $12.14 profit. So hope this setup will be good. So yanzu baran ƙara muku bayani guys abin da yasa na shiga wannan trade, saboda I don't like to trade more than two trade in single trade. Ba na son nayi trading sama da ƙwaya biyu a lokaci ɗaya. So yanzu guys abin da yasa na shiga wannan, a nan naga ina da strong resistance level wanda da yazo ya create resistance din, da yazo ya samu wannan resistance din ya ƙara breaking, ya ƙara wannan, sai kuma muka samu breakout. By the moment da muka samu breakout guys, muna expecting in ya dawo daidai exactly previous resistance din mu zai koma support level. So shine dalilin da yasa muka yi wannan placing order din. Guys, I am almost $19 profit. So anyhow, so what next guys? Bari mu ƙara dubawa mu ga ko za mu ƙara samun wani potential setups din da za mu ƙara muku bayani a kai. So nope guys, kun san wani irin setup nake nema? Irin setup din da yawa kun ga kamar wannan exactly ya taho sama, meaning that yanzu zan nema resistance area wanda nake expecting da kanan candle zai juya, shine wanda zan duba previous abin da ya faru a baya. Aina nake da strong level guys, in kuka duba anan ina da strong level anan, za ku ga is acting, yayi acting as a resistance anan, yayi breaking, sannan yayi acting as a bara mu ga ko yayi acting as a support a baya. So that zamu ƙara zama yes guys, yayi acting as a support level. In muka duba zamu ga he act, ya zama resistance anan, sannan ya dawo ya zama support anan, meaning that the level is so strong. Yanzu zamu nemi order mu wanda zamu selling, saboda mun san a resistance level muke. Kuma ga bearish breakout candle, meaning that yayi broken support zai dawo create resistance. So ina jiran sa ne guys ya taba wannan horizontal line din nawa tukunna, sai in yi placing sell, saboda anan ne nake da exactly inda candle guys. Wannan secret din guys muna wannan din sa ne, knowing where to enter and where to exit is the big secret. Shine babban abun guys, ka san inda zaka shiga da kuma inda zaka take profits din ka. So shi yasa wannan du zamu zo wannan partition din, Allah ya so ya yarda, saboda ina tunanin zan bude special class guys, saboda gaskiya abun yana da yawa sosai. So akwai wannan din da class din da nake so zan bude, ina nan dai ina preparing din, duk lokacin da na bude za ku sani. So yanzu ina jiran sa yazo. Still guys, najiran sa ya karasu. Wash Allah. So guys, what we see a big one, a 1 hour time frame guys, dama
is give us potential setups, meaning that having threat ammo that be the saboda anan guys in ko duba mana da breakout candle sannan yazo yayi acting as a resistance. So yanzu wannan muke jira yanzu bai taba anan ma muna da wani setup din na selling. So jira yanzu bai taba it seems na jin bari mu kare neman wani valid setup din saboda wannan. To guys bari mu kare neman wani setup din. Yes. What am I going now? And I'm a key expected. So. I can see clearly a strong level of resistance. So. And the key. Maybe I will place. Let me confirm. Yes. Okay, I will place. So. So guys, I have placed myself, and this is my tech profit. So and we are. In three threads, we are in three threads. So let's see what's gonna happen. So bari in muku bayanin guys abin da yasa wannan ma na kara shiga threads. So a baya abin da yasa na shiga a baya naga na samu breakout candle kuma bayan breakout candle din nan exactly ina da strong resistance sannan kuma naga market din ta taho tana yin sama meaning that za ta zo ta creating ta respecting wancan resistance din at least kafin ta wannan za ta bouncing kafin ta ci gaba da yin sama in ma saman za ta ci gaba dai. So shine dalilin da yasa na shiga wannan freezing. So ina fatan kuna ganewa guys, all I do is trading according support and resistance abinda nake kenan in na samu inda support level yake. But guys akwai strategy rules inda nake bi, maybe I will pause the video na rufe video dina guys pausing din sa yan mintuna. Now our candle is going to, well now he's our target. So guys me yasa bana aiki da stop loss yanzu idan da na aiki da stop loss ina amfani da price action ne guys, ina amfani da price action in na samu price action din da yake min indicating cewon candle nan ba zai ci gaba da yi kasa ba. So I will accept my loss and close the trade. But if I didn't get a price action da yake fada mun cewon kasuwan ba ta dawo ba za ta ci gaba da yin sama, so I will leave my trade and see abinda zai faru. So hello guys, all my trade are going well. So maybe I will pause the video until it hit my target. So oh.
guys. Peace. I know some traders will say in a trading against against trend, guys. Abin da ya sa nake trading haka kawai ina neman bounces ne inda zai dawo ya bounces as a support ko resistance. So zan yi placing order dina a wajen in cire profit, meaning that I will end up with a good profit and get out. Ba ruwa na da direction na kasuwa inda yake tafiya ko why. So ina nan kuma ina so in Allah ya so yadda zan yi bayani ma akan yadda ake trading da waya, ba na trading da waya guys, amma saboda na ga most of my followers suna using waya, to zan yi kokari in gana muku live video using waya yadda ake trading ne. So still struggling. Yes, still struggling. So guys, still struggling. Manager and sales hitting TP demo to Nigeria. So will not close. So, almost, yes, so almost $410. So that trade was good. So bari mu gani ko za mu ƙara samun wani setup sun. Let me find another trades and see. We can see here we have a support level, meaning that and it's acting as a resistance above. It's acting. I didn't find a good setup, guys. To be honest, so ina so abin da yasa na wannan saboda ina son ku ga live yadda ake trading din guys, ina son ku ga exactly yadda ake trading. So guys, nope, I will not enter. This is not good for trade. This one too. Lama is not good. Guys, what's a manicure duba? In a duba, breakout candle, they breaking, they do create a new support saying sugar, cocoa, they create a new resistance. So, I wonder if you do buy. So anan ba mu da wani potential setups, ina neman wanda ya zo in yi gidaw, ina neman trades ne. So still here didn't find any good setup. Right now I'm in 5 minute candles. So in the following summer setups make care one. Still nothing good. So I can see guys, I was on a support level. Acting as a resistance.
So. Strong support level. So maybe I will place buy option. Guys, kusa dalilin da sana place yau da saboda naga a baya muna da strong in support level. Muna da strong support level and is acting as a support. Yanzu nan muna da wani support din a baya kuma mun samu breakout candle kusa da support din, meaning that a nan ma za mu ƙara samun wani entry din. Za ku ga a nan ma is acting as a resistance. Daman kuma na faɗa muku in ya zo yi breaking yana dawowa daidai resistance din nan ya zama support level sai ya ƙara juyawa. So yanzu ina shiga trade ne a haka. Guys, yanzu in muka duba za mu ga ya riga da ya zo ya yi broken, meaning that dan ya buy kenan. So do we are import rate. So where is our TP gonna be? TP demo na tashi nearest resistance, guys. So do let's see, let wait and see what is going to happen. So is our nearest support. So guys, anan muka duba, to be honest guys, ba na entering kasuwa irin wannan saboda za ku ga ta yi zigzag da yawa, ba ta identifying strong support, ba ta respecting. Amma anyhow, hoping our trade will be win. Za mu jira bari mu ƙara neman wani setup ɗin so that ko da wannan ya tafi against ɗinmu za mu recover a wani trades ɗin. So yes guys, this is another trade that I want to enter right now. So I will not enter because I am on a strong support level. So yes, we will not decide anything until this candle close, guys. You don't want a candle in your could level as a breakout candle. Definitely I will close with a loss. But yes, we are going to close. So let's wait and see what happen, what will happen. So let's find another good setup. No, nothing good here. Nothing good. Nothing good. Nothing good. Nothing good. Still nothing good. Wannan sai mun jira shi ya zo saboda a nan muna da strong resistance level, meaning that sai ya zo exactly daidai nan tukunna za mu yi placing sell a daidai gurin nan ya zai juyo mai taking profit ɗin exactly na ya rasa resistance ɗin nan. So all the way wannan shi ma sai mun jira shi ya ƙara. So bara mu ci gaba. Nothing good here. Nothing good. Guys, abin da yasa ban yi forcing na bidiyon ba saboda ina son ku ga exactly yadda ake finding setup. Guys, ba lokaci ɗaya na yi finding wannan setup ɗin da na shiga ba. At least guys, yana ɗauka na kusan 4 to 5 hours ma kafin na samu potential setup wanda zan yi trade. So guys, kamar yadda na faɗa muku, kun ga wannan shine da ya tafi as a kamar zai closing as a breakout candle. So yanzu ina da ragowar minti
should it close? Let's see what will gonna happen. So, so guys, Anna, Magaduran, Amaga, we are on a resistance level, meaning that we can run confirmation. So I will place sell. Sell option, my sell has been triggered. This is my TP, guys. 17 pips, almost $48. So I will wait and see what will happen, guys. So guys, oh sorry guys, so guys, here I have made a mistake, guys. Anan abin da ya faru, guys, shi yasa na faɗa muku ba na san shiga entry. Ina trading na euro CHF sannan da hero euro JPY. Ina trading din su kuma nayi selling a euro CHF sannan kuma nayi buying a euro JPY, meaning that dai zai tafi against din mu. So wanne ne zai tafi against din mu, wanda ba wannan ba shi yasa nayi selecting good level to trade, guys. Wancan mun losing almost $11, but now we are recovered almost that $13. So that's totally fine. That's totally fine, guys. That was totally fine. So now we have recovered loss in the market, guys. Many recovered answer. So that how trade is. So zoo. We have to we have a strong resistance level, meaning that I can expect, to be honest guys, it may fall more and more down. This is yoga susi ma saboda wannan is for educational purpose, but we trading muke ba, so maybe I will close it so that I hope kun karu da abun da na muku bayani akai, guys. So now I was in $14 profit, so I will close it. Yes guys, look, it's falling more and more now. So to be honest, we'll close it with $22 profit. So I will close it right now. Yay, ya koma 16 guys kafin na rufe. So ina fatan wannan video kun fahimci yadda ake yin buying da kuma selling, guys. Kada ku manta, selling ana yin sa a resistance ne, buy kuma ana yi a support level. So I hope kuma na siya anjima.